shi yasa a gurin malaman su suke cewa masu tafiya zuwa ga Allah akwai qaumun wasalu ila Allah bi inayatillahi wa karamatihi wa qaumun wasalu ila Allah bi ta'atillahi wa ibadatihi. Akwai wanda sun je gurin Allah saboda son da Allah yake musu da inayansu da inayan da ya musu, ma'ana Allah ya kula da su sai ya bar su akan hanyar nan sambal kwaya daya sai suka ba hanyar suka isa da wuri. Akwai kuma qaumun wasalu ila Allah bi karamatillah, suna kokari wallazina jahadu fina lanahdiyannahum sublana, wanda suka yi kokari za mu shiryar da su zuwa ga tafarkinmu, to suka yi ta kokari har suka isa zuwa gurin Allah subhanahu wataala. to kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kowa daga gurin Allah yake samu, amma akwai wanda Allah yake son su, akwai wanda Allah ya zaɓe su, akwai wanda Allah ubangiji ya ba su al'inayar rabbaniya, akwai wanda zaka ga ba su fika yawan ibada ba, ba su fika yawan qiyamul laili ba, ba su fika yawan sadaka ba, ba su fika yawan sada zumunta ba, amma Allah ya ba su wani tagomashi wanda kai baka da shi. To tsakaninka da su shine taslimi, ka sallama, kar ka musu hasada, kar ka nemi kai rigima da su, kar ka ce su ba haka bane, a'a ka kaskantar da kanka, ka yarda da cewa Allah shine mai yi, kuma wanda Allah ya girmama shi ya bashi wani kyauta, ko da a idanka kana ganin bai cancanta ba, to Allah ya ga dama ya zaɓe shi, a gurin Allah ya cancanta, saboda haka kar ka hada kanka rigima da Allah. shi yasa sufaye suna da wani ibara kamar yadda ibnu ata ya ce idza fataha laka wujhatan min at-ta'arruf fala tubali ma'aha an qalla 'amalu li'annahu ma fataha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa biha ilayk. Ko kai ne kaga Allah ya baka wani kyauta wanda kana ganin ni ai yaushe na kai wannan matsayin, to kar ka ji mamaki, son ka Allah yake. Ko kawai kaga kullum kana bacci amma ga ka kana mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi, ga wani kuma kullum sai ya yi salati sama da 10,000 amma yana ta kuka bai ga manzan Allah, sai ka ci to me ya faru ne kan? Kar ka ji mamaki, son ka Allah yake. Allah yana son ta wannan kofar ya jawo ka ya kawo ka gurinsa, ka saba da shi ta hanyar lata'iful minan. Ka gane ko? Saboda Allah in yana son ka sai ya jawo ka zuwa gare shi ta hanyar kyauta, sai kawai ka ji kana sansa, sai ka dilmiya cikin sansa ka ɓace. In kuma Allah yana son ya jarrabe ka sai ya jawo ka zo gurinsa ta hanyar wahala da azaba da jarrabawan duniya, ka sha wahala ka sha wahala ka sha wahala, kai ne ciwo, kai ne talauci, kai ne makiya, kai ne waye, kai ne waye, Allah di yana maka ka dan kai kuma ta nan Allah ya jarrabe ka. Ka gane ko? To akwai waɗanda Allah yana son su, to sai kaga Allah ya ba su kyauta. Idza fataha laka wujhatan min at-ta'arruf fala tubali ma'aha an qalla 'amaluk li'annahu ma fataha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa biha ilayhi wal a'malu anta muhdiha ilayhi wa ayna ma tuhdihi ilayhi mimma huwa muriduhu alayk. Wannan soyayya ne na Allah, kuma Allah ubangiji in yayi abu babu wanda isa ya tuhumi Allah, babu wanda isa ya ce dan me yasa Allah ubangiji yayi kaza. To Allah ubangiji ya ce kowa mun bashi shari'a kuma mun bashi minhaj, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa mun bashi shari'a mun bashi minhaj. Mun faɗa bambanci tsakanin shari'a da minhaj. Shari'a shine babban abu mai faɗi, shi kuma minhaj shine abinda shine hanyar da kafafuwan mutane yake bi, wanda in ka zo da ka ga alama na kafafuwan mutane shine minhaj. Allah ya saka mu akan tafarki madaidaici. Walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida, da Allah ya so sai ya mayar da ku al'umma daya babu sabani, da Allah ya so sai ya mayar da ku jama'a daya babu wanda zai saba da waninsa, amma Allah cikin ikonsa sai ya turo muku annabawa da littattafai, sai kuma ku da aka ba ku littafin sai Allah ya jarabce ku. Dan duk sabanin duniya zaka ga wanda aka ba su littafi su suke da sabani, wanda ba su littafi ba su da sabani. Manzon Allah ya ce Yahudu sun kashi 71, Nasara sun kashi 72, annabi ya ce ni ma al'umma na za ta kasu kashi 73. Annabi ya ce kaf 73 nan 72 duk suna wuta, kwaya ɗaya ne take aljanna. Sahabbai sai suka ce ya Rasulullahi su waye kwaya ɗaya? Sai manzon Allah ya zana layi ya ce wanda suke kan ma ana alaihi wa ashabi, wanda suke kan abin da nake kai ni da sahabbaina, su ne waɗanda da su tsira, su ne waɗanda da su rabauta.